اللهم لا هادي إلا من هديت ولا ضال إلا من أضللت فنسألك اللهم أن تجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا المضلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوزام ألوان الرانر دن kamar yadda aka sa muna karatun hadisi ne na Muwatta Malik to yau za mu aleta saboda fuskantar goman Zulhijja don zakarar da junanmu faɗakar da junanmu mahimmancin waɗannan kwanaka da suke fuskantarmu da abin da ake nema a kanmu a cikin waɗannan kwanaka don mu zama ala basiratin kuma bisa sane da irin mahimmancin waɗannan kwanaki da suka fuskance mu Alhamdulillah dukan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki Allah mai yawan baiwa da rahama da jin kai da tausayawa ga al'ummarsa da bude tafukansa a koda yaushe wajen neman mai tuba ya karbi tubansa wajen neman mai gafara ya gafarta masa wajen mai neman kowace irin bukata shi ko Allah ya biya masa Allah ya yi abun ba don amfanin kansa ba sai don amfaninmu mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya samar da mu daga babu bayan ya samar da mu daga babu kuma ya samar da mu muka zama mutane ba dabbobi ba kuma bayan ni'ima ta yi mu a mutane kuma ya yi mu wato ummatu tauhidi al'ummar da ya ja hankalinsu ya sanar da su ya shiryar da su ya zuwa kadaita Allah tabaraka wa ta'ala ya zuwa kadaita Allah madaukakin sarki a cikin wanda suka kadaita Allah ma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga muhibbi shi yace al'umma ita ce al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ni'ima da Allah ya muna ni'ima ce hawa kan hawa ni'ima ce tun daga ni'matul ijadi sannan ga ni'matul imdadi Allah ya samar da mu daga babu kuma bai ban mu a haka ba yayi dinga dadar da mu da ni'imomi iri hatta kai shi da kansa ya gaya mana cewa wa in tu'udu ni'matallahi la tuhsuha da za ku nemi lissafa da kididdige ni'imomin da Allah ya yi muku ba za ku iya kididdige su ba ba za ku iya wato tantance su ga baki daya ba domin wata ni'imar baka san ma amma ita ba yana daga cikin godiya a ni'ima sanin ni'ima ka san ma amma ni'imar wani nau'i ne na godiya sannan kuma sanin ni'ima hanya ce wasila ce ta ka san wanda ya ma ni'ima din domin in baka san ni'imar da Allah ya ma ba ai ba za ka san matsayinsa a wajenka ba amma idan ka san cewa Allah ya ma kaza Allah ya ma kaza Allah ya baka kaza Allah ya hore ma kaza Allah ya hore ma kaza to kai da kanka za ka ga cewa meye wajibinka akan wannan ni'imar da Allah ya ma wajibinka akan wannan ni'imar da Allah ya ma shine godiya godiya kuma da jiki da gaba godiya da jiki da gaba domin alhamdulillahi ita ce godiya da baki kace nagode amma shukuru shine godiya da jiki aiki da yake bayyana ka gode shine ma'anar shukuru aiki da yake bayyana ma'anar ka gode shi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna ku yi wa Allah godiya da gabanku in dai shi kuke bautawa in dai shi kuke bautawa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaigaya mana abubuwa da yawa ya nuna mana cewa yayi mana ne dan mu gode yayi mana kaza yayi mana kaza yayi mana kaza yayi mana kaza Allah tabaraka wa ta'ala yace wato Allah tabaraka wa ta'ala shine khalaqal layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhkara aw arada shukura Allah ya halicci rana da dare wannan ya mai wannan wannan ya mai wannan dan ku yi izina dan ku wa'astu kuma dan ku gode masa yanzu gari ya waye yanzu dare ya shigo yanzu gari ya waye yanzu dare ya shigo yanzu ga waye kullum abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so mu gode in mun gode ya ce la in shakartum
la azidannakum, in dai kun gode zan kara muku, shine mujabun da zai kawo dadi, shine godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya yabawa annabi Ibrahim a wurare da yawa alqur'ani, saboda yanda annabi Ibrahim yake biyayya ga ubangijinsa, yake bin umarnin ubangijinsa. Tun daga wa zuttala Ibrahim rabbu bi kalimatin, Allah ya ce fa atamma hunna, duk abin da Allah ya umarci annabi Ibrahim da shi, annabi Ibrahim yana cikawa. Shi sa ya ce wa Ibrahim allazi waffa. To kaga a ƙarshe dai abin da Allah ya kirawo shi shakiran li'an ummi, shakiran li'an ummi. Annabi Ibrahim mutum ne mai godiya ga dukkan nimomin da Allah tabaraka wataala. To ya za a yi, kamar yadda na faɗa a baya, ya za a yi ka gane wato kai godiya sai ka san amma ni'imar ai, sai ka san ni'imar, ka san amma ita, ka san wanda ya ma ita. To wannan zai jawo ka gode, kuma wannan zai jawo har ka san ma waye ya ma ni'imar. To Allah tabaraka wataala yana umarta cewa mu dinga tunawa mutane, ko annabawa su dinga tunawa mutane ni'imomin da Allah ya musu. Tun daga abinda Allah tabaraka wataala cewa laqad arsalna Musa bi ayatina anukhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur, sai ce wa zakkirhum bi ayyamillah inna fi zalika al-ayatin li kulli sabarin shakur. Allah ya ce mun aiko annabi Musa da ayoyinmu akan manufar ya fito da mutanansa daga duhun shirka da duhun jahilci, ya shigar da su ya zuwa hasken imani da hasken kadaita Allah tabaraka wataala. Sannan ya ce ka dinga tuna musu zamanin da Allah ya yi musu baiwa, zamanin da Allah ya bayyana kudurarsa da ikonsa, don mutum ya fahimci Allah ta haka, ya san Allah ta haka, kuma ya samu damar godiya ga Allah tabaraka wataala bisa abin da Allah tabaraka wataala ya masa. Tun daga lokacin zamanin annabi wato Hudu, zamanin annabi Hudu bayan yin ruwan dufana da karewar annabi Nuhu, Allah tabaraka wataala ya aiko annabi Hudu. Annabi Hudu da ya zama shine annabi ga Adawa bayan yin dufana, Allah tabaraka wataala yana gaya mana abinda annabi Hudu ya gaya wa mutanansa na ni'imar da Allah ya musu, yace wazkuru izja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh wa zadakum fil khalqi basta fazkuru ala Allah. Yace ku tuna lokacin da Allah tabaraka wataala ya sanya ku khulafa'a, halifofi mayau, min ba'di qaumi nuh, bayan tafiyar mutanen annabi Nuh an yi dufana kowa ya kare, yanzu ku kuma ku Allah ya kawo ku, Allah bai sa ku daga cikin da dufana zai ci ba. To yanzu kuma gashi wa zadakum fil khalqi basta, kuma Allah ya kara muku wani girma a jikin ku ma ba irin mutanen annabi Nuh ba. Saboda haka ce fazkuru ala Allah, ku dinga tuna ni'imomin Allah. Me yasa? La'allakum tuflihun, dan ku samu rabo. Idan kana tuna ni'imar da Allah ya yi ma, Allah ya baka kaza, Allah ya yi ma kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya yi ma kaza, wannan ne za ta sa kai kuma ka gode wa Allah a cikin ni'imarsa, kuma ka san ni'imar da Allah. Haka shi ma annabi Salihu lokacin da ya zo shi ma caye fazkuru ala Allah wa la ta'su bil ardi mufsidina, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, kar ku zama masu barna a ban kasa. Da zarar ka zama baka godiya a cikin ni'imar Allah tabaraka wataala, to fa ba abin da za ka yi sai kafircewa. Domin kin godiya shi ne ma'anar kafirci. Domin Allah ta yi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, kuma ba shi ne kafircewa ni'imar Allah, ka kasa gane abin da Allah tabaraka wataala ya yi ma mu al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in an baka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ba baka, babu abin da ba aima ba, babu darajar da baka samu ba, babu daukakar da baka samu. Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu littafin da yafi kowanne littafi shi ne Alkur'ani, ya ba mu shari'a da addini da suka fi kowanne. Sannan kuma ya dinga yi mana baye-baye, ya dinga yi mana ɗaukake-ɗaukake. Daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu shi ne wasu zamuna masu tsada wanda Allah bai ba al'ummatan da suka wuce ba. Allah ya ba mu wasu zamuna masu tsada
masu tsada, tsada mai tsadar da Allah yana karɓar ayyuka, yana lullunka sakamako a cikin su kuma, kuma yana ƙauna, yana son wanda yake yin su. Yana daga cikin zamanin da Allah ya ba mu, akwai tun ayyannai tukuna muna da ranar Juma'a, wanda a cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sa'ar da duk abin da kai wa Allah na roko ko ibada Allah ya karba. A cikin watanni Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu watanni guda hudu masu alfarma, ya ba mu watan Shawwal, ya Zulqa'da, da Zulhajji, da Al-Muharram, sannan da Rajab. Waɗannan su ne wato arba'atul hurumun, watanni guda hudu masu alfarma, da Zulqa'da, da Zulhijja, da Al-Muharram, sannan da Rajab. Sannan a gefe ɗaya kuma an zo an ba mu Ramadan, wanda Ramadan ɗin nan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya daren Laylatul Qadr a cikinsa. Sannan ga Allah shi ya ba mu a cikin watannin nan guda hudu masu alfarma, Zulhijja ɗin nan aka zaɓo su kwanakai guda goma masu matuƙar alfarma a cikinsu, masu matuƙar alfarma, wanda hatta kai waɗannan wato kwanakan guda goma manzo Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. Kun san ko duk abin da Allah ya yi rantsuwa da shi wannan abin ba ƙarami ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal fajr wa layalin ashar wash-shafa'i wal watr wal layli idha yasir. Malamai sun yi ta maganganu saboda wani sa'in Allah tabaraka wa ta'ala yana da usulubi alqurani, ba kowa ne Allah yake bude shi kuru-kuru a gani, a'a wani abun sai ar-rasikuna fil ilmi, matabbata a cikin ilimi su ne suke iya ganin me Allah yake nufi da nan. In Allah ya ijmali, Allah da ya ce wal fajr, lugar larabci al-fajr, a lugar larabci al-fajr, al-fajr din nan shi Allah yake nufi da wannan wal fajr din, koko ba shi yake nufi ba? Saboda shi kanshi al-fajr din wato wani lokaci ne da Allah yake kirari da wannan lokacin, domin wata gwaninta ta Allah ce take bayyana. Dare duhu ya dume duniya gaba daya, amma ba kwalumniya, ba gaganiya, ba hayaniya, Allah ya zame duhu ya shigo kuma da hasken. Wannan ya isa gwaninta daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa in ma da wannan alfijir din Allah yake, to alfijir din ya cancanta a yi rantsuwa da shi, saboda babban matsayi ne daga cikin, ba kamar sauran awoyin rana ba ne, a zare wannan, a shigo da wannan. Irin abin da ake cewa yukurujil hayya minal mayyiti, yukurujil hayya minal mayyiti, yukurujil mayyiti minal hayya. Allah yana fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. To cewan wal fajr din nan Allah ya tsago da haske daga cikin duhu, ba karamin kudura bace daga cikin kudurar Allah madaukakin sarki. Shi yasa a wani wajen zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa was-subhi idza tanaffas, duk al-fajr ne yake nufi, ko was-subhi idza asfar, duk al-fajr Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi. A wani wajen ma Allah yana kansa girari da cewa falikul asbahi, Allah shine wanda yake kito da hasken asuba ta cikin duhun dare. To amma wasu malami suka ce wannan al-fajr din yana magana ne al-fajr din rana Arfa, wanda tana daga cikin ranakun nan guda goma, domin magana gabaki ɗaya duk da su ake nufi. Al-fajr din ranar Arfa shine Allah yake rantsuwa da shi da wal fajr, sannan wa layalin ashar, da kwanakan nan guda goma, tun daga ɗaya ga watan Zulhijja har goma ga watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a duk zamani gabaki ɗaya, a duk kwanuka gabaki ɗaya, Allah bai wasu kwanuka masu daraja irin wannan kwanakin guda goma ba. Allah bai wasu kwanuka, wasu yinnai masu daraja, darajar da ya ba waɗannan kwanakin guda goma ba, tunda har Allah ya rantsuwa da su wa layalin ashar.
babu wani bawa da zai yi wani aiki ya burge Allah fiye da aikin da zai yi a irin waɗannan kwanakin guda goma. Wannan ta sa malamai suka yi ta taƙaddama akan gano da fahimta da kwana goma farko na Zulhijja da kwana goma ƙarshe na Ramadan, wani kwana goma ne yafi in an duba alfarmar wannan. Gashi dai Allah ya yi rantsuwa da shi, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini ma da za a yi a zamani gabaki ɗaya da ya kai. Gashi a ciki Allah ya cunkusa abubuwa wanda na farko dai a ciki akwai ranar Arfa, a ciki akwai ranar wato yawmun nahr, ranar sallah, a ciki akwai wato yin idin kansa, sannan a ciki akwai wato azuma da azunzuma da ake yi, sannan a ciki akwai ayyukan hajji, sannan a ciki akwai layya da ake da kuma abubuwa na alheri gabaki daya wanda shi kuma babu su a wasu kwanaki in ba shi ba. Shi kuma wancan na Ramadan ana dubawa gashi a Ramadan, gashi kuma a cikinsa akwai daren Laylatul Qadri. To da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan kwana goman da zamu shiga ashirin Zulhijja din nan sun fi wa'ancan yawa alfarma, sun fi wa'ancan alfarma ba dan komai ba, saboda wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hada kwanaki gabaki daya, ce a zamani gabaki daya, cai a zamani babu wasu kwanaka mafiya alfarma a wajen Allah fiye da wa'annan kwanaki. Suka ce to manzo Allah ya hada hadda goma Ramadan ba, hadda goma Ramadan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada. Saboda haka da yawa wasu malamai sun dauki wannan kwana goma sun fi na Ramadan, wasu kuma suka ce a raba in dai yini ne daga hudowa alfajir kamar da ya fara da walfajar, in dai yini ne daga hudowa alfajir zuwa faduwar rana, to ba yinin da darajarsa ta kai yinin waɗannan kwanakan guda goma. Amma dare daga faduwar rana zuwa hudowa alfajir kuma to babu daren da suka kai darajar goman Ramadan na ƙarshe. To wasu raba biyu, yini wannan ya fi, saboda wannan a ciki duk abubuwan nan da ake yi na darajoji da aka ba waɗannan kwanakan guda goma da rana ake yin su, Arfar da rana ake yin ta, Idin da rana ake yin shi, azumin da ake da rana ake yin su, layyar da ake da rana ake yi. Shi kuma wancan darajar da ya samu Laylatul Qadr da daddare ake yi, saboda haka dararen wancan sun fi dararen wannan, yinnan wannan kuma sun fi yinnan wancan. Ba wani abu ya jawo haka ba, Allah yana nufin mu da alkhairi ne, Allah yana son mu da mu samu, Allah yana son mu da mu ɗaukaka, shi yasa ya labta mana wannan, ya bamu wannan, ya bamu wannan, ya bamu wannan abin da kuma ba a ba wasu. Malamai sun ce washafa'i wal watar, shafa'i da wutirin nan da yawa malamai suna ɗaukar na nafulfuli, suka ce ai magana tana nan tsaye waje ɗaya. Alwutir shi ne ranar Arfa, tara ga wata kenan, ashafa'i kuma shi ne ranar sallah yawmun nahar kenan, domin irin abin da Hausawa suke cewa cika da mara. To ranar tara ga wata ranar Arfa shi ne wutir, ranar sallah kuma ranar goma ga wata shi ne shafa'i. To saboda haka suke sai aka cewa wannan rantsuwa da shimfiɗa da Allah ya yi wa waɗannan darare ko kuma kwanakai guda goma na Zulhijja, to ba ƙaramin ni'ima da alfarma Allah yake nufin mu da ita ba, wanda al'ada ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani alheri ya taho yakan tara sahabbansa ya ce to ga alheri nan ya taho. In Ramadan ya zuke cewa ja'akum shahrun mubarak, ga wani wata mai albarka nan ya taho, Allah yana yin kaza a ciki, Allah yana yin kaza a ciki, Allah yana yin kaza a ciki. To bisa wannan sunna shi ne muke faɗakar da ƴan uwa da juna cewa ga wasu kwanuka nan na gara basa, ga wasu kwanuka nan wato na budget da kuma samun komai a cikin sauki, duk abinda kai wa Allah a ciki Allah zai nullin kalada ya baka, saboda girman kwanakin da darajar kwanakin. Wabi yawancin kaga Allah ya yi abu to akwai dalili, saboda wani abu Allah yana yin girmama abu saboda wani abu, Allah yana girmama zamani saboda wani abu da ya faru a zamanin, Allah yana girmama wuri saboda wani abu da ya faru a
wurin haka nan Allah yana girmama mutum saboda wani abu da Allah ya yi a cikin mutum din kamar yadda ku sani ranar tasuwa da ashura tana daga cikin ranaku muhimmai a addinin musulunci wanda da azumta su ma wajibi ne daga baya ya zama sunna to haka shi ma abinda aka ce ashuran nan a ranar ne Allah ya yi kaza a ranar ne Allah ya yi kaza yana daga cikin muhimman abubuwan da hadisi ya tabbatar cewa ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tsirar da Musa shi yasa ma Yahudawa suke azumin wannan ranar don godiya ga Allah ya tsirar da Musa da iyayensu kuma ya halaka makiyinsu Fir'auna to an ce bayan wannan abubuwa dili Allah ya yi duk a wannan rana ta Ashura shi yasa ake azumtarta to ya daga cikin abinda malaman tarihi suka gano Zulhijja din nan wato bayan dama shi kanshi Annabi Ibrahim an ce ɗaya ga watan Zulhijja aka haife shi wato kusan kamar maulidi ne ma na Annabi Ibrahim ɗaya ga watan Zulhijja aka haife shi sannan kuma a waɗannan kwanuka ne hadisar yanka ɗansa Annabi Isma'il ta faru a lokacin da yake cewa inni arafil manami anni azbahuka fanzur ma za ta ra kala ya batifa almatu masu insha Allah min as-sabirin to har zuwa inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce falamma aslama wa tallahu al-jabin ladainahu an ya ibrahim qasaddaqta ruya inna kazalika nazil muslimin to Allah tabaraka wa ta'ala hadisan nan daga baki daya to a wannan lokaci aka yi ta shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Ibrahim da waɗannan kwanaki aka karba aikinsa da aikin ɗansa da aikin matarsa duk aka wajibta mana mu dinga yi a wannan wata sa'ai aikin matarsa ne jifa da muke yi aikin shi ne shi da ɗansa wanda suka dinga jiban shi ɗan a lokacin da shi ɗan yake nema ya hana su isar ko zartar da umarnin da Allah tabaraka wataala ya layya da muke yi yanka rago da yi a maimakon yanka ɗansa duk ayyukan Annabi Ibrahim ne Allah tabaraka wataala ya raba mana saboda mai Allah tabaraka wataala yana cewa laqad qala lakum fi Ibrahim ya kasance lalle tsakaninmu da Annabi Ibrahim mu kwaikwaye shi mu dinga bin Annabi Ibrahim sau da ƙafa sai dai a wuri ɗaya Allah tabaraka wataala yake cewa wajen da yake cewa zai nema babansa gafara wannan ne kawai kada wanda ya nema wa ubanshi mushriki gafara Annabi Ibrahim yayi amma shi ma falama ta bayyana wa annahu adu lillahi tabarrami shi ma lokacin da muka ga Ibrahim cewa ba kai ba azara Annabi Ibrahim ce to ai ni ma ba ni ba shi Allah wanda ba kai ba shi ina ni ina shi fudda da shi ba ni ba shi ya rabu da babansa amma fa ba wanda ya haife shi ba malamai mu hakikai sun san azara ba shi ya haife domin Annabi Ibrahim mahaifin manzo Allah kakani da manzo Allah tsakan manzo Allah ko bai shigo ta cikin kafiri ba ko mushriki kuma babban hujja anan Annabi Ibrahim lokacin da yana saurayinsa ko kuma yana matashinsa lokacin da suka yi fada da baban nasa yace sa astaghfiru laka rabbi zan nema magafara ubangiji na nan Allah ya ce karka nema masa gafara amma sai bayan da ya taho Sham yazo kuma ya ƙara aure a Sham bayan ya ƙara aure a Sham kuma yazo ya haihu Annabi Isma'ila ya haifi Annabi Ishaqa sai gashi bayan ya zama dattijo yace alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari yace Allah nagode ma Allah da ka bani hatsufana ka bani yaya biyu ga Isma'ila da Ishaqa to ya dinga addu'a sannan sai aka tsaya rabbi gibrili wal walidayya Allah kai mun gafara Allah kai wa babana gafara Allah kai wa babata gafara a ya wanda aka hana shi ne masa gafara tun yana matashin sa kuma yanzu sai da ya zama dattijo alal kibari kuma ya sake aka ce a wancan daban wannan daban domin ko mu a Hausa in kaji ana babawa ne to ba shine mahaifin ba in aka zo kan mahaifin sai a ce baba kawai amma in dai kaji yaro ya ce babawa ne li abihi azara a to ba shi bane in aka zo kan baba baba kawai ake cewa kuma lugha ta alqur'ani ma kuma ta tabbatar da haka cewa wa afsa bi hay ibrahim bani yaqub ya bani allah subhanahu wa ta'ala tin allah wansu da suka kalu na abu da ila haka sai suka ce ibrahim wa isma'il wa ishaq sai suka ce
Isma'il, me isa ƴaƴan Annabi Yaquba suka sa Isma'ila, suka ce zamu bautawa Allahn iyayenka. Suwa iyayenka? Suka ce Isma'ila da Ishaqa. A Isma'ila ba baban shi ne, Ishaqa ne babansa, Isma'ila wan babansa ne, amma sai suka kira wasu da abaika, ma'ana dan uwan uba ma. Ai manzo Allah ya ce al'ammu sunul abi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah Allah ya girmama mu da waɗannan kwanuka guda goma, wanda kamar yadda na faɗa cewa azumtar su sunna ce daga sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani cewa idan watar goman ƙarshe ta zo ga Ramadan, manzo Allah baya bacci sawa yake a nade shi fadarsa, kuma yasa a tashi matansa su dinga ibada. To haka idan wannan azumin ya kama, idan wannan kwanakan suka kama, manzala kwanakin nan tara gabaki ɗaya azumin su yake. Manzala azumin kwanakin nan tara gabaki ɗaya azumin su, kuma yana umurtar sahabbai da su azumce su. Sannan kuma bayan wannan kowa ana son ya azumci wannan, amma banda alhaji. Alhaji zai iya yin azumin rana ɗaya, rana biyu, har rana ta bakwai. Alhaji zai iya yin azumin kwana ɗaya, kwana biyu, har rana ta bakwai. Amma rana ta takwas malamai suka ce ba a so ga alhaji ya yi ba shi, saboda me? Shi ne ake kira yawmut tarwiyati, rannan alhaji suke fita daga Makka su tafi Mina. To wannan wujiga-wujigar tafiyar an ɗauke wa mai azumi. Sannan kuma washegari na tara ga wata shi ne ranar Arfa, shi ma alhaji ba zai yi shi ba, amma mu ne yake daga raɓa samu a wajenmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani yini da shedan yake bakin ciki a duniya irin ranar Arfa. Ba a taɓa ganin shedan cikin mugun hali ba, cikin damuwa irin ranar Arfa. Mala'iku kansu Allah tabaraka wa ta'ala yana musu gori, yana cewa ku zo, kuna ina mala'iku, ku zo ku ga mutanen da kuke cewa a taj'alu fiha man yusri fiha wa yusfiku dima'a wa nahnu sabibu amduka wa nuqaddisu. To ku zo ku ga su, ga sanan sun baro iyalansu, sun baro dukiyoyinsu, sun baro komai nasu da mulkinsu, sun zo shukusan gubaran buɗi-buɗi da su, kowa cikin dangela kwaya ɗaya. Daga shi sai gamto ya ce ku ji wa ba abin da suke faɗa, sai ta kadisi, sai tanzihi, sai ta tasbihi kawai suke. Allah tabaraka wa ta'ala yana alfahari da al'uwa manzala ranar Arfa a wajen mala'iku, cewa ku duba ku gani. Saboda haka wannan rana, ranar ce da shi ɗan yake dugunzuma cikin bakin ciki, domin duk abin da ya Allah ya rusa shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam nan ne yake gaya wa sahabbansa, yace duk wanda yake nan Allah ya gafarta masa, duk wanda muka yi wannan tsayi wannan da shi ɗan aljanna ne, duk wanda muka yi wannan da shi abin da yawa Allah, Allah ya yafe masa. Manzo Allah ya dinga faɗin gara basa. Sai ta kai sahabbai suka ce wai ya rasulullahi, wannan abin da kake faɗa, mu da muka samu yin hajji tare da kai muka samu wannan? Ko ko yace daga nan ila yawmul qiyamati, daga nan ila yawmul qiyamati, duk wanda ya zo wajen nan yayi abin da kuka yi, to duk abin da kuka samu ya samu. Saboda matsayin ranar Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kyauta zaton duk mutumin da ya azumin ranar Arfa wanda ba alhaji ba, Allah zai kankare masa zunubin bana da baɗi. Zunubin duk da yawa Allah bana an goge, na baɗi ma yana da bonus. Allah zai ce a rufe littafin shi wannan shekara har ta kare, kar a rubuta komai sai alheri. Duk abin da yayi na sharri a juya a mai da shi alheri yayi a rubuta, saboda ya zo wannan rana, yayi azumin wannan rana. Azumin ranar Arfa wacce take tana daga cikin manyan ranaku a cikin wannan rana. To sannan kuma washegari, washegari shi ne kuma ranar Idi, goma ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yau duk wata ibada kowace iri ce, babu wata ibada da Allah yake so a yi yau wacce ta wuce layya. Babu wata ibada da za ka yi ka birge Allah a yau irin ka yanka dabba. Ko me ka yi in dai ba dabba ka yanka ba a yau, to baka kamo wanda ya yanka dabba. Yau babu wanda zai samu wata daraja mabibiciya fiye da wanda ya yi wa Allah yanka yau, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yake da wata dama
ta yi layya amma kimimiki saboda son kudi ko saboda ruwa to manzala ya ce in mun tashi fita sallar idi kai ya biyo mu kar mu ganshi a masallacin mu man kana lahu si'atan an yudayhi falam yudayhi fala yakribanna masu jira manzala ya ce duk wanda yake da damar ya yi layya amma ya ki layya manzala ya ce da Allah kar mu ganshi a masallacin mu ya zaman sa'in da yake wannan ya isa ban tsoro kuma ya isa nuna girma da muhimmancin layya a irin wannan rana to manzala ya ce ba abin da Allah yake so irin a ga an zubar da shi manzala sallallahu alaihi wasallam amma wasu aikin haji yace yau farkon abin da zamu je mu jifa idan mun yi jifa zamu yi aski idan mun yi aski zamu yanka dabbobin mu sosoki rakuman mu sannan mu je mu dawo yau abin da zamu kine yau bamu da wani aiki sai wannan sahaba manzala sallallahu alaihi wasallam bayan sun ji wannan magana sai suka dinga sha'afa wani sai ya je yayi yankan ma yake zuwa ya sa'i ya je ya jifa wani sai ya yi askin ma sannan zai je wato ya jiban wani kuma sai haka dai suka dinga akasawa amma daga ƙarshe aka zo aka samu manzala sallallahu alaihi wasallama ana ta tambayarsa ya rasulullah ni na sha'afa sai da na yi askin ma sannan na yi jiba sai manzala ya ce ba komai wani ya ce ni na sha'afa sai da na yi yanka sannan na yi askin manzala ya ce ba komai wani ya ce suka ce kai sai da muka fahimci ranar duk abin da muka gaya masa cewa zai ba komai komai ka zo ka faɗa manzala ce ya yi daidai ba komai a kanka kuma saboda me ya ce Allah ne ya buɗe hannayensa yake kwararo rahamarsa a wannan rana babu wani abu tun da yau rana ce da babu ranar da shi ɗin yake bakin ciki irin wannan ranar tuyo kuma babu ranar da Allah yake farin ciki irin wannan rana kuma ba wai sai ga alhazai da suka je can ba wanda bai samu damar zuwa ba yana gida yana cikin wannan alfarma musamman ga wanda Allah ya ba shi dama ya yi azumin nan na ranar arba to layyan nan kamar yadda faɗa zo sunna ce daga sunna annabi ibrahim sunna ce daga sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce daga sunnonin annabawa suke layyan nan ana so mutum ya layya da abin da ya samu in ma dai akuya ko bunsuru in ma tinkiya ko rago in ma sanuwa ko sa ko taguwa ko rago amma mazan ayi da mazan shine mabibici akan ayi da mata kayi da bunsuru ya fi kayi da akuya kayi da rago ya fi kayi da tinkiya amma duk cikin dabbobin nan wanda ya fi lada shine kayi da rago ya fi kayi da sa ladan rago ya fi ladan sa amma malamai suka ce idan a garinku ne ba a maka ba idan a maka ne tunda dama naman layya na rabo ne to makanan ne da jama'a da baki da yawa to ka yanka dabba wacce mai nama da yawa ta fi ka yanka karama saboda haka a maka wanda ya yanka raƙumi ya fi wanda ya yanka sa lada wanda ya yanka sa ya fi wanda ya yanka rago amma mu a nan gida wanda ya yanka rago ya fi wanda ya yanka raƙumi lada me yasa shi manzo Allah ya yanka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka rago guda biyu manya masu kauhanni ya zo yanka ɗaya da kansa ya ce Allah ga wannan na yanka saboda kai na yanka a maimakon kaina da iyalan gidana ya zo yanka ɗayan kuma ya ce Allah ga wannan na yanka a maimakon duk al'umma ta wanda bai samu yanka ba na yanka mai mu haɗu da shi a ladan daga nan malamai suka gano cewa za a iya haɗuwa a lada amma ba za a haɗu a kuɗi ba malamai sun yadda ka yanka rago ka ce maimakon mutan unguwan nan Allah duk a unguwan nan wanda bai samu yanka ba Allah ka haɗa mu da shi a ladan wannan rago amma idan ya zama na ku haɗa kuɗi ne to sunan shi watan da ba layya ba watan da ce wannan kamar yadda mutanenmu suka samu ta suna to a iya yi amma in a haɗu a lada ne to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sai a haɗu a ladan amma ba za a haɗu a kuɗi ba kuma an fi so in za ka yi layya dama dai ƙa'idar dabbobin nan sai sun isa layyan idan akuya ce ko bunsuru sai ya kai wata shida in tinkiya ce ko rago sai sun kai shekara idan kwasa ne sai ya shiga shekara ta biyu
in kula kuma ne sai a shekara biyar sannan za a iya laye da shi kuma duk mara lafiya ba za a yi ba ba za a yi da busassa ba ke masassa wacce ba nama ba kitse ba komai jagwab da ita ka dauka komai wata illa bayyananniya kamar mai kafa daya kamar mai ido daya ko mai wata ji rauni a kawanta yana jini ko mai warke ba to saboda me wato Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tatayammamul khabisa minhu tunfiqu walastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi ai kai man aka baka mara kyau baka so ko to dan me zaka zabi mara kyau ka ba Allah ana son ka zabi kosashe mai kyau kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam katin ragu masu kawani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka to ana son inda dama in zaka yanka ragonka ka yanka da kanka in zaka iya kai ko mace ce za ta yi layya to in ba za ta yanka da kanta ba to zo san da za a yanka ta gani domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nana Fatima zo ki ga dabbar ki da za a yanka domin Allah zai gafarta miki zunubanki da duk dugo daya na jinin wannan dabba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dugon dabbar da ka yanka kafin ya kai kasa kan tafin mala'ika yake isa Allah ya sa a tafi da shi wajen awo nauyinsa iya kimarsa iya kimar abinda za a gafarta maki da zunubanka kowane dugo daya ba a kasa suke sai sun dira akan tafin mala'ika tukuna to saboda haka yin layya yana daga abinda yake mai muhimmanci akwai abinda yana da kyau a fadakar da mutane a kansa magangan da duk shekara sai an yi su cewa shin mutumin da ya yi laye hukuncin aski zai yi layya a wannan kwanakin guda goma ana yin aski ana yanke farce ana yin wanki ana yin kaza ana yin kaza abinda na farko abinda ya kamata a fahimta a nan shine hukunci hukuncen shari'a ba sa canjawa don wani wata ya shigo kafin ya fita babu wani abu da shari'a ta ce haramun ne amma saboda in wata kaza ya shigo ya ce ma ya zama halal ko da halal ne in wata kaza ya shigo shi kuma ya zama haram ko abin wajibi ne da amma in wata kaza ya shigo ya zama ba wajibi ba ko da ba wajibi ba ne amma in wata kaza ya zama wajibi babu shari'a a shimfiɗe take kowane wata kowane zamani ya faru in kaga an canja ma wani abu to yanayi ne ka shiga kamar in ka je maka ka yi niyyar aikin haji to sannan ne ba za ka yi kaza ba ba za ka yi kaza ba saboda kai alhaji ne kai ko kuma a irin madan ya shigo ana azumi saboda azumi ba za ka ci ba za ka sha ba amma ba zai zama aski halal ne a watan zulqa'ada amma in watan zulhijja ya shigo ya zama haram ko yanke farce halal ne amma in zulhijja ya shigo wannan ba haka ba hadisai guda biyu aka samu kuma duk daga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ɗaya daga ummu salama radiyallahu ta'ala anha matar annabi sallallahu alaihi wasallam ce hadisi ɗaya daga nana Aisha Allah ya yarda da ita hadisan suka yi karo da juna hadisan suka yi karo da juna a zahiri amma wasu malami sun ce a zahirin ma ba su yi karo ba hadisin ummu salama ita ce ta rawaito annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya daura abin layyarsa ko yake da niyyar zai yi layya to kar ya yi aski kar ya yanke farce har sai ya yi layyarsa wannan shine hadisin ummu salama hadisin nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha ita kuma take cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ni yake sawa in shirye igiyar ma da za a daure dabbobin da zai yi layya da su ko zai aika su a je a yanka su a maka ta ce amma ban taba ganin manzo Allah ya fasa wani abu ba da Allah ya halatta masa kafin wannan lokacin komai manzo Allah yi yake wannan hadisin sai ake ganin kamar yayi karo da wancan to akwai hanyoyi da yawa da malamai suke in sun ga hadisai sun haɗu suke warware su irin wannan malamai ake tambaya su faɗi ya abin yake domin idan ka duba a zahiri ba kamar hadisin Aisha amsa yake badawa ga hadisin Ummu Salma shi na Ummu Salma ba amsa yake ba wani hadisi bayani kawai ta yi
amma hadisin Aisha yana bada amsa ne ga hadisin Ummu Salma. To amma ko me yake faruwa dai? Malamai masana addini wanda addini su ya dogara sun yadda da cewa dukkan malamai sun ce ba haramun bane kuma wannan bai shafi layyakka ba. Malamai guda uku da Imam Malik radiyallahu ta'ala da Abu Hanifa da Imam Shafi'i wanda dama su ne shugabanni sun ce wannan hadisi bai da wata dangantaka da layyakka. Mai layya zai iya aski, mai layya zai iya yanke farcensa, kuma layyarsa ta yi kuma bai yi zunubi ba. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya yarda da shi, shi kadai ne a cikin malaman nan guda hudu ya ce yana riko da hadisin Ummu Salama. Saboda haka mai wanda ya tashi zai yi layya, kare ya yanke farce, kare aski, amma in yayi layyarsa tana nan ta yi, sai dai ya aikata makaruhi. An gane ku? Shi ne kadai ya ce ya aikata makaruhi, shi ma ba ca yi layya ba ta yi ba. Saboda yanzu mun zo wani zamani makaruhin aka kumbura shi aka yi mai iska, aka yi mai iska, in ya zama ɗirke yake sai ya fi farilla, sai kaga ana nema ma a ciccibe ka a wurga ka wajen musulunci saboda makaruhi. Yanzu wannan hadisin duk shekara sai an tada hankalin mutane da shi. To ruwayar ta Ahmad wacce dukkansu sun kalli hadisan nan sun tsefe su. Akwai wanda suka ce dama hadisin Aisha ai nasku yake ga hadisin Ummu Salama ma. Kuma a ka'ida matsayi na ilimi, idan aka samu sabani tsakanin Aisha da Ummu Salama, an san magana wanda za a dauka. To amma har haka malamai sun duba magana cewa ga wanda ya ga dama, domin duk wani aikin alheri yana da muhimmanci a wannan kwanakin. To wanda ya ga dama ba zai aski ba, ba zai yanke farcensa ba, kuma ya yi haka don Allah, Allah zai ba shi lada. Amma wanda ya yanke farcensa ko ya aski, bai yi laifi ba, bai yi aikata makaruhi ba, kuma ba abin da ya shafi layyarsa, in ji Imam Malik, in ji Abu Hanifa, in ji Imam Shafi'i. Amma Imam Ahmad shi ne kadai ya ce kai ya yi makaruhi, ma'ana ina ma bai yi ba, ina ma bai yi ba. To saboda dama yanzu kusan yayin da ake a duniya, so ake mazhabar Ahmad dan Hanbali ta zama ita ce ta mamaye duniya. Duk wani wanda kaje na firirita, to mazhabar Ahmad dan Hanbali yake so a yi. Baya son a yi ta Maliku, baya son a yi ta Abu Hanifa, baya son a yi ta Shafi'i, sai dai ta Ahmad dan Hanbali. Me yasa ake son a yi mazhabar dan Hanbali? Ita ce ba ta da ganuwa. Ita ce ba ta da ganuwa, ko ina sai ka shigo mata, kuma in ka ce a ciki kake a ce an yarda. To duk mai son ya kawo musulunci rudu sai ya ce a nan yake. Saboda ba ganuwa ba za a ce ta ina ka shigo ba. Amma mazhabin Maliku da ganuwarta, mazhabin Hanabiya da ganuwarta, mazhabin Shafi'iyya da ganuwarta, kuma suna da shugabanni wanda su suka isa in kai magana za a ce waye ya ce. Waye ya ce da me aka dogara aka faɗa. To shi yasa kake ganin duk tsalle-tsallen da ake yi sai a ruga, kuma shi ɗin masu ake a mai runtu. Shi ɗin masu ake a mai runtu, maimakon an yi fatawa ma a ce ta Hanbaliya ce, sai a ce sunna ce kawai. To wai an ce sunna, to shi Maliku me yake yi? Shi Abu Hanifa me yake? Shafi'i me yake? A shi ma ta Hanbalin, a faɗa mana a ce Hanbaliya, yanzu mu mun ce Malikiya muke. To wanda yake Hanbaliya ya ce Hanbaliya yake, sai ya ce sunna. An kace mu sunna muke, to su kano an can ba sunna suke muke. To wannan ana dan farar mutane ne mabiyawanci wanda aka san ba su je karɓar makaranta ba, yanda an san duk musulmi kace mai sunna zai ce to ina nan bangaren. Ina nan bangaren. Amma inda ka yi karatu za ka gano ai fatawa ce ta mazhabi Ahmad dan Hanbali. Fatawa ce ta mazhabi dan Hanbali, ba wani sunna. In sunna ne Aisha ta faɗa, Ummu Salama ta faɗa. Da Aisha da Ummu Salama suka kwace ta sunna. Manzala da yace rabin ilimin ma yana wajenta. Ummu Salama hadisan da ta kawo kaf ga baki ɗaya ba su fi ɗari ba, amma Aisha ta kawo 2000 da wani abu. ƴan kanna na Aisha ma kawai sun bi na Ummu Salama yawa radiyallahu ta'ala anha.
Allah ya dade su gabaki da saboda haka wani sa'in ana so ne da gangan a rudda mutane sai ai wani jidin su saboda haka dangane da layya idan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar sallah babu abinda mutum ya fi so Allah ya fi so irin ai layya da san da abubuwa suke da sauki wato abinda malamai suke cewa duk wanda bai samu kudin layya ba cikin rigunan sai sai da daya sai rago ya sai da daya sannan riga ta fi rago tsada saboda me misali ko yanzu ka je kauye zaka samu mutumin da rigar sa bata wuce uku ba amma yana da akuya goma ka je kauye ka gani rigar sa a guda ukun nan babu wacce za ta yi dubu dubu ɗaya babu wacce za ta yi amma yana da akuya goma watakila har da ashirin watakila in ya kirga ma zabinsa yana da zabo ya fi ɗari kaza ta fi kaza dabba ta fi sauki a kan sutura to da haka kowa ma yake kuɗin da za a haɗa wato a yi sutura ba ƙarami ba ne amma yanzu musamman a da in aka ce an yi wa yaro shayi kafin ya warke ba ya tara garke ba tsakanin mai kawo kaji tsakanin mai kawo zabi tsakanin sai da yawa wasu daga shayinsu ne ma suke fara kiwo wata 'yar akuya da aka kama shi kenan sai a ta kiwata ta to shi ne da malamai suke cewa idan kana da riga biyu ka sai da daya ka so abin layya kai layya saboda mahimmancin layya watakila mutane suka cewa in kaga mutum bai layya ba to kamar kiyawa yayi saboda a cikin wanda suka kasa layya su goma saboda sun kasa layya ba su da kuɗi to in kai tsaye a goman nan in aka yi musu haihuwa bakwai suna yin suna uku ne hannan ma ba zai iya ba so dabbar suna ba zai iya ta layya ba amma a goma waɗanda suka kasa layya in ka bi sawu in aka yi musu haihuwa to bakwai suna yanka hakika ko biyar suna yanka duk inda zai je ya fita ya yanka hakikan nan saboda mu abin da muka dauka hakika wato in ba a yi ta ba yaron ma kamar dai a maida dab yake da a maida shi in ba a yi hakikan nan ba duk inda za a shiga a fita da rance da kame-kame kai da hangen ma ga tanan ta taho hakikar zai fara ya daure ya tanada wannan ta hakika ce amma wannan himmar ba ma yin ta akan layya saboda layya ko ya haika ki shinge da ka ce ba na ban da shi amma ana haifa ma sai ga tirkeken rago na suna ne to shi ku ladan suna ladan dabbar da ka yanka ta suna bata kai ushirin ladan dabbar layya ba ushirin ladan dabbar layya to yafi ladan da ake samu wajen aqiqa saboda wannan sunniyancin ta da manzo Allah ya ja kunne akan lalle a yi ta to ƴan uwa wayannan kwanuka ne masu alheri kwarai da gaske wanda yana da kyau mu dage musamman da yawan yin azumi a ciki musamman da yawan ta sadaka musamman da yawaita ambatan Allah domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa mu ambaci Allah fi ayyamin ma'lumati a wasu kwanuka waɗanda suke sanannu yana cewa waskurullaha fi ayyamin ma'dudat ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanukan ababen kididdigewa Abdullahi dan Umar da Abu Huraira an ce idan waɗannan kwanukan suka shigo shiga kasuwa suke suna ba da zikiri ana ansa shiga kasuwa Madina suke suna yawo suna ba da zikiri wani sahabi yake cewa yace yanda Madina take rudewa da zikiri kai ka ce kogi ne da kumfa kogi suke motsa ko ina zikiri zaka ji ana yi saboda me Allah ya ce waskurullaha fi ayyamin ma'dudat waskurullaha kama hadakum Allah yana cewa a ambaci Allah ka zikirkum aba'akum aw ashadda zikra Allah yana son a daga murya da ambatansa irin waɗannan kwanaki domin shine Allah yake gorantawa mala'iku cewa to waɗanda kuke cewa ba za su yi kaza ba to gashi suna faɗa saboda haka waɗannan kwanuka ne na zumunta kwanuka ne na sadaka kwanuka ne na yawaita nafilin dare kwanuka ne na yawaita azumi kwanuka ne na yawaita zikiri duk wata ibada da mutum zai yi to yanzu tafi tsada yanzu canjin ta yafi hawa wannan kwanakin goma suna ƙarewa za ta faɗi
inda ka san dala ta fadi to haka kwanaka yanzu an kai sai ga ana malaiku suna ce a bashi 10 wanda da ko 70 zaka ji an ce an baka saboda abin da zaka yi yanzu ne abin yake da tsada yanzu ne farashin yake hawa saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk lokacin da Allah ya buso mana wani abu to mu zama miƙa hannu mu karba sai mu samu wannan daraja to Allah ya sa mu dace Allah ya azurta mu da yi masa ibada a wayannan kwanuka Allah ya sa kuma idan mun yi abin ya zama karbabbe arhamu annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka azurta mu da ganin wayannan kwanuka lami lafiya cikin yalwa da wadata da kwanciyar hankali arhamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka azurta mu da abin da zamu layya da shi Allah ka azurta mu da abin da zamu layya da shi dan arhamu annabi sallallahu alaihi wasallam arhamu wayannan kwanuka kuma duk damuwar da muke ciki Allah yayi mana dan arhamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.